yana da kyau idan mutum ya zo waje ya sallama saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mu dinga yin sallama idan muka zo waje saboda ko ba komai a tare da mu akwai aljanu da malaiku. Aljanu a cikin gidan nan? Ba cewa ne akwai aljanu ba, na faɗa miki saboda ki gyara hankali. Kale jira yau ta duniya hira abokin zattawa. Girkin da za ka yi da kai favorite ɗin mom da dad sai kwani da mana fuck da abin da ya samu. Da na son da kai. Ka tabbata ta gama? Insha Allah. Sun fara yin shi. Allah wai wannan. Menene haka ne? Ba ta gani ina waya ne? Ai tun da abin da ka zaɓa a gidan nan kenan ni da kai musu ba mu. Wait, no! Ni da ke wani ne mai gidan ne? Hajiya ke kiranka. Gani ba. Zo ka kashi kayan nan ka je kai. Kayan kuma. Kwarai da gaske kuma isan sa gaba ne. Mahadi da ka sani babban yaron ce. Na aka narka mai wanki. Wannan wani irin sabon iskanci ne shugaban ɗaki ba sallama. Kin ga zaki ba ni. Umma fita kuma. Rayuwar nan fa. Duk abin da kaga yayi farko zai ƙarshe. Kawai dai Allah ya kama na mafita. Amma dai gaskiya ne dai kam na gaji. Mu ma haka muka tsinci kanmu a ciki. Abin da ke faruwa cikin gidan nan yadda ka saka da yawa ta da yaran nan ba. Munafiki! Ta yaya za mu gane haka? Bayan har yanzu abin yana cikin bai kamata ba idan ka kula irin zama wannan abutin yana neman ya affecting yaran mu wala wace ina miki magana bakin ciki ce ko in doki share na haka ake Kaga da Allah, ka takura mu. Wannan wani irin masifa ne? Gidan Chief. Love, hatred, beauty, ugly, misunderstanding, solution, emotion, conclusion. Gidan Chief. And hilarious story found and screenplay by Hassan S. Ramin Kura, produced by the powerful man Abubakar S. Bina. Gidan Chief. Ko me ke yana sai? Wani wace ne wani? Wai me ke faruwa ne? Wallahi na gaji. And directed by the youngest intelligent guru Mujtaba H. Muhammad. For you to show us love, please visit our YouTube handle Gidan Chief TV. Gidan Chief. Gidan